نشط نشط ga نشط sannan ka jarumin maza mai ja da kai babu da cikin maza ka tashi taro na shatu da marmaza ku ya danga na shatu yana zuwa na shatu ka adaba gari ka kuntata ma mutan gari gashi kana juye mai gari wanda ya bi ka ya bi hatsari wanda ya so ka ya so tsiya na shatu ga na shatu na shatu ku gudu ga na shatu baya gyala babba ko yaro maza da mata yana ba su tsoro ita kadari ne wannan yaro tsofaffi ma bai bar su ba kai na shatu ka bi duniya a sannu tunda lokaci yana da gaban kwana al'umma suna ta kai kokenka shatu ka bar jama'a su zama kalau ka bi duniya a sannu tunda lokaci yana da daban kwana al'umma suna ta kai kokenka na shatu ka bar jama'a su zama kalau Shatu! Haba, na shatu in kin shiga bayi sai kin nemi kaiwa shekara. ku gudu Diba, na shatu shiga ɗaki ki ɗauko buhunki na roro ki zo ki tafi. Ai kin ƙoshi ko? To shiga ɗaki ki ɗauko buhunki ki tafi roro. na shatu Iyo baban nan mu je mu iskanci. Ya buge ka bai kai mu cikin macoyi. Ko za a yi lutuwa. Ai na za a yi gura uba. Yin sai ta. Macoyi haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uban shi da kai ki ce sai kin rama mai? Indo na an ka gaskiya wallahi ba zan yi ba. Alhaji, na zo gurin na ita wani musa ba wasu yarka dayan nan. Saboda haka mu ma wasu yarka samun ita mu za mu yi ta. Ɗazu na je na gani. Yawwa. Na gidan gona. Ya aka yi. Ta gona bismillah. Kai yanzu. Me yasa kake zuwa nan? Kin san da kana rere. zance na daban. Ai wannan rai da ka ga ina yi na saboda Shatu masoyiya ta. Duk abin da Shatu take so ni kaina ina son shi. Dan haka Shatu tana da MP a gida. Dan haka shi ya sanya ni ma na so MP. Idan ta ji Shatu tana sa MP ta bani nishaɗi ta lafiya sai ka ga normal. Sai masa da gidan gona Allah shirya ka da gidan gona. Amin. Tun da ka ga nayi nan
gidan su shatti zani domin je in nuna mata cewa ni masoyinta ne na gaske. Allah shirya kai gidan gona. Yawwa domin in wani capacity ake cewa ko to shi nake so in baza a wurin ta. In buga kowa ban ganin kowa gaba na sai shatti. Ban kowa a bayana yake tunanin cewa ko in kauce ya shigo babu shi. Ita gani sai shatti. Da mu bi kenan. Da haka ka murta ni dole maka wani abu. Lahiya, na ga kun kwaɗo haka a su kwanan me ke faruwa? Ina baba ya ce wallahi ba za mu yadda ba sai mun buge shi. Baba ne da kuma cewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke dan uba ya bugi dan shi shine kika hito ki rama mashi shatu. Wallahi mutoyi fa ya buga gaskiya kira a masoyi. Ajiya ba je na bace na je na ji ta ne ya mama. Iya hakuri yanzu kin sai yadda za a yi. Bari baban ya dawo zan ja mashi kunne in ce kai ya ƙara bugan maki masoyi kin ji ko shatu? Ki ta ku yi haƙuri kai ma ka yi haƙuri ka ji ko ku yi haƙuri ba zai ƙara ba zan ja mai kunni to ba zai ƙara ba insha Allah to ku ta to ku yi haƙuri dan Allah ku ta Allah ba ku haƙuri oh Allah mai iko Bashirinku mutanen garin Bakure da kewaye, muna gabatar muku da sabon katafaren shagonmu mai suna BTN Clothing Nigeria Limited, inda za ku samu galla-gallan atamfofi da kuma dalla-dallan leshi, shadda, kai hadda duka na zamani, kuma duk a cikin farashi mai sauƙi. BTN Clothing Nigeria Limited muna a cikin garin Bakure bakin asibiti. Domin neman ƙarin bayani, tuntuɓe mu ta wannan lambar waya kamar haka: 081 09 04 38 44. Wohoho, garaɓasa sauƙi daga Allah ga kayanmu masu inganci. BTN Clothing Nigeria Limited muna marhaban da masu siyan ɗaiɗai ko masu sari. Sannan muna kasuwanci ta online. Idan kuka sai kayanmu za mu aika muku a duk inda kuke. BTN Clothing Nigeria Limited a cikin garin Bakori ne gidan fadda kunya. BTN Nigeria Limited a garin Bakori mu ne gidan fadda kunya. Lashatika adaba gari ka kuntata ma mutan gari gashi kana juye mai gari wanda ya bi ka ya bi hatsari wanda ya so ka ya so. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wannan ya An kare dai mai gida. ya gogari. Alhamdulillah. To kai mai magana ake kai kace ma matsala. Wannan aiki mai gida na ce maka ba zan iya ba. Saboda mutanen nan yaran nan na shati sun takura mu. Kaga can gurin can naje ina dan hutawa sai dan shingida bacci ya kwashe ni. Suka sa mun wuta gehe da gehe na. To wai a gonar tawa? Kwarai da gaske. A gonar aka sa wutai? Kwarai da aniya. A banka bauta a gonar ta? Kwarai da gaske. Na shatu. Kwarai. Da wancan mutumin gacin shi na sa aiki gacin yana karasa aiki. Wallahi ba shi ba ko na gangara sai ya fito bura uba shi. Ba uban da zai zo gonar ta maki san kai. To kaji dai mai gida. Kai na fadan iska ne. To kaji dai. Cikakken dan iska ne zan tube duk da kowa zan bata. Duk da zan ga mun dan yatsa wallahi zan gare shi. Baka da wani kai bane mutunci ba. In sa ka aikin da shi ya zo nan gurin zai maki san kai a gona saboda an ga gurin bakin ciki. To mai gida ka dai ji. Na taro nan to mutuwa zan yi. Da kyan na sha. Wallahi tallahi ba zan kai ba. Wani mataki ka dauka kai. Yanzu kaga aikin saura kadan amma ni na hakura na bashi haka. Ka gura gura tau. Ina ne mu aikin. Wallahi tallahi ba zan kawo da mataki. Ni zan dauki mataki wallahi. Da kai na zan dauki mataki. Ba wajen mai gari ba ko ina ne zan dauki mataki wallahi. Na ce ya addabe mu. Wallahi tallahi ba mai kashe ni na tsaye da raina. Ina ga maka gaskiyar magana kuma kai ina ganin ka babbar da kai duke ke baka sa hannu ka doke shi. To ai bai kamu ba suna samun wutar da na firgigi na tashi kawai na hangen sun take na bisu ba su kamu ba na je na tafi wajen mai gari. To aiki na ni na saka kuma in mutuwa ke ni za a nema saboda haka zan dauki babban mataki wallahi tallahi ba za a gura ba. Mai gida ba zan karasa aikin nan ba gaskiya. Saboda me?
saboda ai kasa dawo mun. To su dawo mami. Ka ce ma zan dauki matakin. Wai shin ba ka da labari ne baka sani ba ga wani. Ka fa gani na kwantan bauna banda mutunci. Wallahi banda mutunci na ga maka gaskiya magana ba. Gaskiya ne. Wallahi sai na dauki mataki. Ka ci gaba da aiki a gona ba gudu babu ja da baya. No going back in ji turago. To saboda ka ba gudu ba ja da baya. Ka ji ko ka ci gaba da aiki kawai a cikin zan dauki mataki. Zan dauki mataki dan Allah dan Allah. Kana ji na ko. Nagode insha Allah. Nagode. Ka kuntata ma mutan gari gashi kana juye mai gari. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. An sallama kuma gidan shiru. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a, Ahmad. Yawwa. Na kwana. Lafiya lau Ahmad ya gida. Lafiya. Ya mama ku. Lafiya lau. To madalla. Dama inna ce ta bada kuɗin adashin nan kace in kawo miki. Masha Allah Ahmad. Gidan ba yaran ne suka turo ka. Wallahi kin san duk sun tafi makaranta. Ni ma zan je na dawo daga gidan suna ne tace to in je in kawo miki tayi alƙawari ba ta so ta saba miki alƙawari. To masha Allah ka ce muna gaida ta. Ka gaida mai ita. Insha Allah. To nagode. Insha Allah wallahi. To sai an jima. Ka kuntata ma mutan gari gashi kana juye mai gari. Wanda ya bi ka ya bi hatsari wanda ya so ka ya so gida da wani shiga mata ne wani shi duk abin da zai wani shi sai fani ina ba da ina dambe billahi allazi la ilaha illa huwa sun bugin da shi ta fiye da ba ku tunani ka fitine ne iya fitina ina tabbatar ma zai fito ba ku gani da ba shi wallahi ina fitar ta ce ina amfani ma da Allah Wannan ku da zuwa ku ne a tafi? Ai kawai dai. Na yi. Ba wannan ta kawo ni ba. Bai kawai kawo ki. Zuwa ne in ma ka shaidi game da ɗana. Ka je ka zuga baban shi ka ce ya kai shi almajirci ina ruwanka da shi. Ba abin da ya dame ka da ɗana. Kowa iya da ya sallah da karatun bakin shi ina ruwanka da ɗana haka je ka ce ma uban shi ya kai shi almajirci ba ruwanka da shi ka ji da ƴaƴanka ka ba man na wani. Wani abin da muka yi ba mu kyauta ba. Ni dai gaskiya ba a man daidai ba nan gaskiya. Ina ga kika ce za mu raba ido yaro duk abin da ya ga dama unguwa ya yi. Don haka duk wanda ya abin da yake so wannan gaba zai ga abin da bai so. Tunda dai mun ba da shawara da ya kamata alaba da haƙuri. Ba komi ni dai na gaya maka shaidu ne wuce mutum. Yaro ba wata kudin moto bane ci aka bena ba turo ka aka bena ke kai kika ga kuma gida tafi gida bena billahi la ilaha illa ta da zabi tabbatar da shugaban uban shirin mutunci amma ina tabbatar ma da cewa duk matakin da zaka Allah ya dauka na taho da zafi amma zahin bai tafi ba na tabbatar za mu adu zan kuma gwada mai cikakken na iska ne a gagaran na shatu ko an na gane gidan uban shi ga ni ga gidan uban shi wallahi sai na buƙi to sai zan buƙi wallahi na shatika adaba gari ka kuntata ma mutan gari gashi kana juye mai gari wanda ya bi ka ya bi hatsari wanda ya so ka ya so tsiya na shatu ga na shatu ku gudu ga na shatu baya kyala babba ko yaro maza da mata yana yaron ba ana da bane da shatu ai ko ya bani ya lalace yau zan gama da shi bari in ji ta wannan karan ba zai ba ka na aje to kuwa yanzu wannan kamata ya in kama shi in cire mai makogoron nan kyat in kashe shi kawai in kashe banza a riya na gaskiya ina ga abin da za a kenan kai wa na kama dama
ka damu mutanen gari ka zo ka sa mu wuta to sako in kashe ka in kashe banza na rufe ta ko in kashe ka Annabi kai hakuri. na ba magana hakuri ba magana hakuri ka banka mun wutai ba magana hakuri sako na in kashe ka ni da abu ya yawa sako ba ruwa na ni kai na gani ta mama gwaba. ba ruwa na sako in kashe ka wuta da ka kone ni fa ba wuta ka samu gobe lokacin da nufi ta ce bari mun same ki saboda sanadi gaskiya an baka hannu ji daɗi sosai ina tunanin in yau zo wajen ban san wani irin sakamako zan zo in karasta da wajen ki. A ga fada min gaskiya. Da maganin wannan yayi tunani a dafa. Ka ga ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni ka zo ka tashi ka wuce ciki ka je ka monta. So kin ga sabuwar da na siya? Gaskiya barawon ne da kuma shi ya tsinci. An ma tsada. Wa ya sani ma kuɗi da barawon ma ba kin shi ke kika zuga shi yasa ta yi wa. hello salam yani Ina ne haka. Kin shigo cikin gida ba sallama ba komai. Ne fita da gurin ciki na da asali ne ke faruwa. Allah na jiran sanin su ɗin sai in sayar ra'ayi suke kowa yana faɗin da ni dace fi sai ai ban tafi shi suke. Kowa ta ake da shi kika dace. A ina ake irin wannan abun? Wa da kani? An haka malam ya karanta min cewa ɗan gidan Alhaji Kabiru Kano. Kuma mutum wannan shi ne so da wani. to dai za su ni wani madadi wala in kun so will you shut up zan sayar da kakai idan na gaya wata ko mai ke sai in kira ki sai shan hira Na je da wa kake waya kuma ake cewa za mu je ku sha fira. Wani abin arziki ne ka samu haka kake murna haka ɗan nan. da muke da ki Gol. kura ta haka ne Sallallahu alaihi wa sallama. Gaskiya iyayenmu mata ba su ƙarya ba da suka faɗa ni miji ba ta kwarin kuwa da gaske na ga kima kamar ya hanci ya za a yi zuwa anya bayan sallan tare sai in yi gurin shagon yakubu zan jira ki a wurin kin so sai duk abin da ya kamata Ko uwar ka mana fa karfin ta ban kai ba dai uwarsa ba sai dai uwar wanda aka mara. To bismillah. ya za a nuna da gidan kasuwa ni aka kira ni a wayan ce gidan na kama wuta a shi gidan ni na isa Miji zai je masallaci wa mashi ruwan alwala. wata mata zai ta faru wato za mu zina ba sai ne ba ta Ka bi duniya a sannu da lokaci yana da daban kwana al'umma suna ta kai kokenka na shati ka bar jama'a si zama kalau na shati sannan ka jarumin maza mai ja da kai ba guda cikin maza ka tashi taro na shati da marmaza ya danga na shati yana zuwa na shatika adaba gari ka kuntata ma mutan gari gashi kana juye mai gari wanda ya bi ka ya bi hatsari wanda ya so ka ya so tsiya na shatu ga na shatu na shatu ku gudu ga na shatu Baya kyala babba ko yaro, maza da mata yana ba su tsoro. Kai ta kadari ne wannan yaro, tsofaffi ma bai bar su ba. Kai na shatu, ka bi duniya a sannu, tunda lokaci yana da daban kwana. Al'umma suna ta kai kokenka, na shatu ka bar jama'a si zama kalau. Na shatu, ku gudu ga na shatu, na shatu, ga na shatu, na shatu, ga na shatu,
Na shatika adaba gari, ka kuntata ma mutan gari, gashi kana juye mai gari. Wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Nashatu, ga Nashatu, Nashatu, ku gudu ga Nashatu.